الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وبطنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. أما بعد ندي أسلينا daga kukawa ƙasan Borno wurin mahaifina kuma daga Katsina rafin daɗi, amma mahaifina an haife shi nan garin, ni kuma an haife ni nan garin. Mahaifina gidanmu gidan karatu ne, na yi karatu kuma wurin mahaifina malam Sharubutu, wurinsa na yi karatu domin gidanmu na tashi na aski makaranta ne, yawancin mutanen Ankara a gidanmu suka yi karatu. Shi aka makalla wani irin kokari kuke ganin cewa ana zaman lafiya a nan tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wani irin kokari ne kuke yi? Akwai wani aya da muke aiki da shi, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya kira kowa ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mu so Allah mun halice ku da Adam da Hawwa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, ji Allah na mai da ku manyan kabilu da ƙanana, don mi lita'arafu, domin mu yi sanayya, ba don mu zo mu yaƙi ba don mu zo mu ga faɗa ba, a'a lita'arafu, daidai muke shi dai wurin tsoron Allah shi nan fifiko yake. Mun gane wannan aya muna aiki da shi, ya yi mana daɗi ƙwarai da gaske. Kuma Allah na faɗi cikin Kur'ani, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allah bai ce bai hana ku gabarin waɗannan da ba su yaƙe ku saboda addini ba su fidda ku gidajenku ba. Allah bai hana ku an tabarruhum ba, Allah bai hana ku musu nagarta ba, ku zauna da su lafiya. Kaga mun ga aya, ya kamata mu yi aiki da shi. To wannan ayan da ya kamata ina nuna mana zaman lafiya da mu wanda ba addini mu ɗaya ba. Tun da ana zaune ba wani, ba su ba fita gidajen mu ba su hana mu addini ba, Allah bai hana mu. Shi ne muna zaune lafiya mu da Kiristan da wani Kiristan duka muna zama kujera ɗaya, shawara na gari duk ana yi da su.